ina ganin mawakin mu ya iso saboda haka saurara. Mr. Bangis Hustler. Kai so farshi ba maka irin na yi laifi ko? kai maka san na zo na ina ta jira ka amma ya nuna cewa ba zan baka wani dan dirin ina da mai kyau da nake sha tun dazo ya nuna cewa ba zan san baka yake da kai laifi ai ka shi magana wani saboda entertainment ka gane a yanzu kana min gaisuwan da ban saba ba ni two fingers two fingers ka gane ba ni mai dabin ba ni two fingers mai da be Bangis Hustler barka da isowa yau ka iso shirin namu kuma na ga yadda kai wa shiri zubin ka gaskiya dai na san cewa ba wasa za a yi nan yau ba ta yi masifan kyau da abin da ya kama daga takalmi zuwa wando zuwa riga ga agogo mai zafi ba ni